Wani mutum ne ya yi rantsuwa ya ce ba zai yi aure ba har sai ya shawarci mutum 100 dukkan su masu aure, kuma duk shawarar da suka ɗora shi a kanta to da ita zai yi aiki. Ya yi ta neman shawara har ya samu mutum 100 ba ɗaya. Daga nan ya yi azamar cewa duk wanda ya fara haɗuwa da shi gobe to da shawararsa zai yi aiki. Da ya wayi gari sai ya fita daga gidansa. Fitarsa ke da wuya sai ya gamu da wani mahaukaci akan dokin kara. Kamar kada ya tambaye shi, sai kuma ya tuna alƙawalin da ya yi, sai ya matsa wurinsa yana son ya yi magana da shi. Sai mahaukacin ya ce, ka yi hankali da dokina kada ya harbe ka. Mutumin ya ce masa, ka tsayar da dokin naka, ina so in yi maka tambaya. Mahaukaci kuwa ya ja ragamar dokinsa ya tsaya cak. Mutumin ya ce, na yi alƙawari ne cewa kafin na yi aure sai na shawarci mutum 100 masu aure, kuma kai ne cikon na 100. Yanzu shawararka ce ta rage don in san abin da ya kamata in yi. Sai mahaukaci ya ce masa, to saurara ka ji, mata kala 3 ne, ɗaya taka ce, ɗaya ba taka bace, ɗayar kuma taka ce amma kamar ba taka bace. Sannan ya ce, ka kula da dokina kar ya harbe ka. Ya ƙara gaba. Mutumin nan ya bi shi ya ce, ka tafi ban tambaye ka fassara ba. Mahaukaci ya ce, ita wacce take taka ita ce matar da take budurwa, zuciyarta da soyayyarta duk naka ne, bata san kowa ba sai kai. Idan ka kyautata mata za ta ce duk maza haka suke, idan ka munana mata za ta ce haka duk maza suke. Amma wacce ba taka ba ita ce bazaura mai haifuwa, za ta riƙa karɓan abinka tana ba yaranta, ta ci dukiyarka amma tana kukan rashin tsohon mijinta. Ita ko wacce taka ce amma kamar ba taka bace, bazaura kenan idan bata haifu ba. Idan ka kyautata mata za ta ce wannan yafi wancan, idan kuwa ka munana mata za ta ce wancan yafi wannan. Don haka idan ka fi kyautata mata taka ce, idan baka kyautata mata ba to ba taka bace. Sai ya kasance tana gidanka tana begen wancan. Sai mahaukaci ya ƙara gaba abinsa. Mutumin nan ya cika da mamaki irin kalaman da ya ji na masu cikakken hankali daga wannan mahaukaci. Sai ya bi shi ya sake tsayar da shi, ya ce, ya kai wannan bawan Allah, lamarinka da ban mamaki. Kana maganar masu hikima amma kana aikin mahaukata. Sai mahaukaci ya ce masa, da hankalina mutanen garinmu ne suke son saka ni alƙali, sai na ƙi saboda ina gudun in karɓi cin hanci in yi zalunci in halaka. Su kuma suka nace, don haka na ari hauka kamar yadda kake gani don na kubuta da addinina.